Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar inda ne alkawari na ce idan hadiza gabon za ta sa a cire min rayuwa na billahi azimu la ilaha illa huwa sai na faɗa gaskiya a kanta. Saboda menene mu musulmai ne, muna da haƙƙi akan junanmu. Ko keke na pep ya ɗaka da mutum ka zo sauka wallahi ka roƙi gafara. Jama'a to ni fa na sauka ku yafe ni, saboda me is very possible lokacin da kika zo na maybe you made that person uncomfortable, or maybe you are fatter than him, kin matse shi ko kin matse ta. So muna da haƙi akan junanmu. Talk show ba hauka bane. As far as I'm concerned, na san cewa akwai gidan radio, akwai Arewa 24, ana yi ma mutane tambayoyi, ina kallon irin kallon tambayoyi da ake ma mutane. Akwai wata yar film Amal, naga tambayan da aka mata a Arewa. Naga irin da ita da Bashir mai shadda, ko Arewa ne ko ni TV ne, something like that. Ita da Bashir mai shadda, naga tambayoyin da aka musu. Abin da ya shafi industry ake tambayan su. Film industry ya kaza, ya kuke coping da new actress, ya kuke coping da maganar film. Shine ko ni daban da wurin talk show yau aka ce in ajiye mutum in mai tambayoyi, wala I can ask that person question. First and foremost, menene sunanki? Sunana wani kaza. Ato mun ga kina business kaza, yanzu kin jumping kin koma business kaza, how is it? Na dai adding din shi ne to my business or something. Ya rayuwa take, ya me sunanki, how far have you gone with your life, how menene ya akai kina film, daga baya kika bar film, you know, all these things. But ke Hadiza Gabon, abin naki yana wuce gona da iri. Na rantse da hurmatin dini wal Islam, ni ba kowa bane, amma da zaki gayyaci iri na a gidan talk show dinki, idan ba kin gama talk show har abada ba, kafira nake. Na rantse miki da girman Allah da Annabi, da ɗakin talk show din, da ƴan kyamara, da ke da kujerar da ake zama akai, wallahi gaba ɗaya na tarwatsa wurin. Misali yanzu baban Salma bana tare da shi, sai da nayi 15 years ga na 16 nayi aure. Yanzu sai ki gayyace ni talk show ki kama tambaya na akan Salma, ban daura miki mari ba. In ya so daga nan in kika sa aka kulle ni a yadda makulli, mu rayuwar mu fansa ne wallahi, indai akan gaskiya ne. Bala'i tana kwance, wallahi ana fushi da mai tada ita. Gabatin da kike talk show dinki, you don't answer people's question. Akwai wanda kike talk show da shi, na manta sunan shi, namiji ne wanda ke da mata a gida ta sunnatul Muhammadu Rasulullahi. Kika zo kina ce mai wai an ce wace kaza budurwanka ne, duk garin da zaka tafi da ita kake tafiya. Naga wannan talk show din. Is that a good question? Ke idan aka tambaye ki question sai ki karkace ki koma wani bangare. Duk wanda kike ba talk show baki ba su answer questions din su. What you are doing is not good. Ta da na zaune tsaye bai kamata ba. Kika gama kika saki wannan talk show din a duniya, sai kika bude live. Kawai ana magana kina bada answers. Wannan da ta tambaye ta ce zaki aure, kika ce mata za ta mutu, amma ke kina mutane tambayan bala'i. Kina mutane tambayan bala'i. Abin da ya rage miki yanzu nan, ki ce ma mace gashin gindinki nawa ne? Maza nawa suka taba zina da ke? Mazan ma sai ki tambaye su ce mata nawa ne suka taba yin zina da su a duniya? Saboda hakan nan abin da kike yi bai kamata ba, kina tada zaune tsaye. Duk abin da ya wuce a bar shi ya wuce. Wallahi talk show din nan naki, na rantse da Allah an kusa a dakatar da ke, saboda you are trying to create a problem. Kina kokari ne abin da ke binne ke ki diddigo shi. Hadiza Gabon, we can never say you are cloud chasing or you need a followers. We will not say so. Why? Because infamous ne, king famous, duniya ta san ki ba wanda bai san ki ba as an actress. Baya ga haka nan you are into business and so on and so forth. So nobody will say you are cloud chasing, maybe kina neman followers ne ko kina neman suna ne ko, nobody will say that. But ya kamata ki dinga samun limit akan tambayoyin da kike ma mutane, saboda talk show ɗinki yana kawo husuma.
ana maganan sabon aure, wake maganan tsohon aure. Kimo bala'i a kama kaho hoton mutum, ana kafe mutum ana zagin shi akan me? Abin da kike yi bai kamata ba. Ina ganin interview da kike mutane da yawa, mutane sai su ta bani mamaki. Wallahi alazim babu wanda ya ise min tambayan da Hadiza Gabon take yi ma mutane. Tunda dai ke ba mala'ikan cire rai bane, kuma ke ba mala'iku bane masu tambayoyi a cikin kabari ba. Wallahi baki saki min wani tambaya ba. Ki isa yanzu ki gayyace talk show ki ce wai ni yaya mun kai da baban Salma koko ya ake muka haɗu ko ya ake muka rabu koko yaya. Ban tashi da daddalla miki mari na farin kamera ɗin da ke wurin nan ba duk bala'i. In ya so daga nan ki sa a ɗauke ni a kai ni bangon duniya Hadiza Gabon, sai ki zauna layin jiran duniya. Wanda ta yi miki wannan question ɗin a life ta yi daidai. Yaushe za ki aure kika ce yaushe za ta mutu? Kin san da haka ke ta da na zaune tsaye? Someone has gone out of problem. The problem has already lied down in social media. Everybody has faced his own part. Kowa yana ne yana rayuwar shi. Sannan this lady is planning for a new life, a new husband and everything. But you now brought her out again. Kika kama tambaya wanda yake bai da kai, bai da gindi, bai da halaka. Wannan tambaya ne na tonan asiri. Duk auren da aka ce an raba shi a kotu. Duk auren da aka ce an raba shi a kotu to aure ne wanda aka raba shi bisa sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aure halak ne kuma rabuwa halak ne. Yawa, amma ki zo ki dauko magana kowane lokaci ki datsa diyan mutane, ki ne musu tambaya ta cin mutunci. Haka lokacin ke interview da Momi Gombe ko me sunanta, wai an ce ta yi zaman gidan gala. Me gaskiya? Ke da kika fito daga Gabon kika zo Najeriya, waye ta kura miki? Ko waye ya tambaye ki daga Gabon ina kika, daga Gabon menene matsayin ki, ko ina kika fito anan? Ki ji tsoron Allah. Ki kuma san irin kalmomin da kike tambayan mutane. Dan kalmomin da kike tambayan mutane wallahi is wrong. And the most annoying part of it, what is even hitting my head is, ke ba a isa a yi miki ba. In an tambaye ki sai ki kwano nan, ki ɗibo nan, ki yaba a nan, ki karkata nan, ki karkata nan. Ba za ki tsaya ki ba da ansa akan tambaya ba, saboda ke ba wanda ya isa tambaye ki akan me. Menene wannan? Ka faɗa da baki, ka baka da baki ne? Ko kana tsoron ta sa a kama ka ne? Bismillah kai magana. Na ce maka bana, na ce ban san zagi. Abin da na ga maka kenan. Kar ka ha'ince shi, kar ka mashi walakanci. Yanzu mutane na fitowa suna ce je ka kai kara kaza. Ai in ka kai kara za a baka 45 million naira, defamation of character, an ci mutuncinka, an yi mere. Ke yanzu na zaki so a ce wannan abu duka an yi shi akan talk show ɗinki? Za a waye gari fa za ki je ki gayyato G Fresh ki ce za ki talk show da shi. Ya zo shi kuma ki ƙara mai tambayoyi, a ƙara dambar al'amari. Yanzu inda ake zaginta a social media kina jin daɗi? Wannan maganan ya lafa. Wani aure za ta yi, masu mata fatan alkhairi suna yi mata, maƙiyanta suna ƙiyayya. It's normal, everybody has that. Ko wallahi tallahi ni ko na ce ba zan yi magana ba, ban iyawa ne, saboda ni zuciya ɗaya gare ni. Duk inda nake da mutum wallahi zuciya ɗaya gare ni, ko in sanka ko ban sanka ba, duk inda naga gaskiya zan tsaya an faɗa. Amma ni Hadiza Gabon ina so ki gayyace ni talk show ɗinki. Ko da nake ba kowa ba, na rantse da Allah da Annabi ki mun tambayan da ya kere hankali. Na rantse da Allah in ban daga ki na buga ki da kasa ba shegiya nake. Billahi lazi. In da ka koma kaman paper nan, in na daga ki na nuna ma Allah na liƙa ki da kasa, sannan in yi kan masu kyamaran ki, sai na kace da ɗakin talk show din nan. Abba, this is too much. Why are you trying to create a problem for a time that this lady is trying to settle down? She's trying to be happy again in her life,
but you brought up another thing kisa ana kafe ta